manyan waliyan da alatun da duniya sai manyan cikakkun da'ibansa kadai su ke rahota da sunan nan a kan jiya. Haka muna tare da malam da garayen yin ce cikin addu'a a dirayo. Sannan muna tare da kira mai girma a daren malam Usman. Da na zo muka haɗu ya yana na kira shi. Sauran ta ce ki in yi hattara. Domin malamin shi ba abin da samu da sanin Allah ya samu. Shi yasa bai kamata da ce wani abu ba. Ni na zo neman albarka ne. Sai kuma addu'a da nake da ita da shi wannan ɗan uwan namu imam ina son da Maulana Sheikh Usman da Maulana Sheikh Malam Ibrahim su ƙara yi ma'aran malam imam addu'a. Allah ya ƙara ɗaukar shi. Allah ya gina shi biyu wanda da rishi ba. Abin da ya ɗauko na himma cikin Allah da manzon Allah da faila Allah ya cika mai burinsa. Kada Allah ya sa ya yi kada Allah ya sa ya yi yan uwa da ake tare da su Allah ka sanya albarka. Allah ka bada ilimi da albarka. Allah ka bada ilimi da albarka. Abinda muke so na arziki da hidima cikin addinin musulunci da dalila da faila Allah ka bawa. Wannan gidan Allah ka sanya shi albarka. Zuri'a wannan gidan Allah ka sanya mata albarka. Baban mu da ya riga mu gidan gaskiya Allah ya kara mai karamar lahira. Allah ka bashi da kyauta. Akwai mahaifiyar mu cikin wannan gidan tana fama shi lafiya. Allah ya bata lafiya. Sannan imamu an ci da aure ba. To ni ba ina yin bashi. Aka iya mun da kula da yin ka. Aka kira da. Aka kira na ba ya da bai. Da ilimi da addu'a. Ba insha Allah. Insha Allah Allah ya saka. Uwa su yi za a yi kwamni ba wurin ba ko an fahimta ko wato da ga wani sufin sai shekaru sun ja wani yana son aure amma sai a jarabe shi wani kuma a gaba da shi mutu da ana sai halawa ta masa yi yana da cikin ya kusa da gani sai da shekara 50 aka yi masa yi ta kayi da rasu da ta zo ranar sai da ya gama lalata na su da cikin da mai aure sau lokacin fitar jiniya ta sannan ya aure ya sami ya samu kuma da su nan kuma an fahimta ko to kami kenan idan mun duba shi musu gani yana shekara 20 haka masa nuna lokacin da ya kai shekara 21 ya ce da matar ce to ki haƙuri mace ƴaƴan ki mai alfawar mai daraja ƴaƴan manya bai kamata a ce mutu an banki ba amma hasken da ke shigar ma bayan Allah na neman yadda Allah ya shiga mutuwa ta bai da yawa ki haƙuri bai ne kuka mace zan je da ki gani ya ɗauki kuɗi ya ɗauki kaya bi mata abuwa ta zama kuka ya ce ki haƙuri dubata da ya fita shekara nan bai dawo sai da shekara 10 ba wani ɗan aina ma da zai ci gari zai samu shi yana can shekara wani ƙwarin ma ce kusan 20 da wani abu sannan ya ga idan ka da 20 da 17 nau kenan zai baka aure ba biyu kenan nake zubo to a lokacin kuma da ya dawo ya zauna a bas to sanar da ya aure ka kenan shi ma zaunan aure